gabas da arewa, kai kadai kake tilo mai sufa wanda baya gushewa. Yau gare ka na doso ga bukata kamun yarjewa, yanda dukan fa kanan kake babu mai canzawa. Kai salati Allah soyawa wanda bai da iyaka, kun biyayye zababbe silar samuwar ramarka. Sada duk halinsa ‘yan gida ne gidan albarka, har waliyai Allah masu girman da ba su da tamka. Maganin damuwa waɗansa guda hakai ne cikar burina, gabanka ne aikina ya zamo min jini a jikina. Shehana Tijjani mai rikogunka ya buta farki, Shehu Barhama in ya zuruskuwa gunka babban aiki. Shehala Usmanu na taho gunka neman ɗauki, sake saitan aikin in na ɗauka ba za na aje ba. Ya Rasulillahi bin Imam ne yake gaishe ka, wanda ba shi da aiki ko da yaushe nufin shi ya banka. Rayuwa na baka tausaya mun kasa in ganka, duk abun da na roƙa za ya zo ne ta hannayenka. Maganin damuwa waɗansa guda hakai ne cikar burina, gabanka ne aikina ya zamo min jini a jikina. Na faranta ga komai kai na kama uban ɗakina, na fi son kaga kowa har uwana da ma abbana. Na je su kasan kafafunka ya ji gona, tausaya mun annabi karka kyale ni in yi da kaina. Ya ahidun mayi ɗahirun mazu naziru, ya mujibun ya muslihun zakirun mazakuru, ya muhaimun ya mutawakkilun harisun mansuru, ya shafi'un nurun balikun ashakur shahiru. Maganin damuwa waɗansa guda hakai ne cikar burina, gabanka ne aikina ya zamo min jini a jikina. Ya gwanin raba aiki ko ina da kai sarki ne, ya sila kuma tushen dawwama arziki a gurane. Wanzuwar ramarka ya ishe ƙauyuka da burane, sannu sarkin suna shugaban dukkanin sunaye. Kake sai ta duk lamurana, bai cikar yin murnan ya silar samuwar ruhina. Kai ka zama natsuwa ta, kai ka zo mun da addini na, ɗaha gyaran aiki kara sarki ga imani na. Maganin damuwa waɗansa guda hakai ne cikar burina, gabanka ne aikina ya zamo min jini a jikina. Ya abin san kallo mai cikar kyau da kyawun gashi, ɗa mai kyan launi ya wuce mai gani ya faɗe shi. Nana Aisha kanta tana bayani da kyan suran shi, ta zabci da kyawu har tana yin kirari gunshi. Wai ina kuke bayi duk ku zo ga abun nemanmu, shi yake kishinmu shi yake maganin kukanmu. Sansake raya mu sansake maganin matsalar mu, duk yawan
zunubanmu shi ya ce rabu kar ya taɓa mu. Maganin damuwa waɗansa guda hakai ne cikar burina, gabanka ne aikina ya zamo min jini a jikina. In yana tafiyansa gabansa bayansa ke masa aiki, banda shi ba wanda aka yi wa damar ya zo ya yi yaƙi. Mai Sadiku da Umar mai Usman mai Alzaki, mai mazajen fama masu kashe kafurairen yaƙi. Malamin Jibrilu kai ka sanya ya samu aminci, an ka bashi mukamai har da girman isa da karamci. An lage matsayinsa mala'iku duk suna kasan shi, don fa yayi soyayya ga fa girman da Rabbi ya bashi. Maganin damuwa waɗansa guda hakai ne cikar burina, gabanka ne aikina ya zamo min jini a jikina. So mu so ban hauka da yawo faɗin magabata, ambato ga abin so na da daɗi idan aka furta. Shugaba haramun bani daman da babu irinta, yadda an faɗi sirri wanda bayi su gagara furta. Dan isar mai sako don mutuncin gwanin da ka aika, amshi wallan bege sa ya je har cikin fadarka. Sake sala zuwa a zuciya ta ka kore shakka,